a cikin abin da ya hada su. To wanda ya hadu kuma saboda ambaton manzon Allah abin da yake bukata ka bashi labarin manzon Allah kawai. Baya bukatar komai ba shi labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faɗo mu anan dukkanin kunnuwan mu da jikin mu da ruhin mu abinda kawai muke bukata a karar da mu cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai mu ce wato abin nema ya samu dukkan karatukan da yaran nan suke ta karantar da mu karatu da yake fita daga bakin yara masu kankantar shekaru amma karatu kuma ya gagari masu manyan shekaru saboda suna ba da labarin wanda ya girbi duniya da lahira baki daya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka baka labarin Annabi ka gama ci to kunnaka kuma ba shi da wani abu wanda zai ƙara ci ya samu natsuwa fiye da abin da aka gaya masa na ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mahallu nasrullah. Zuciyar halittu